Ni dan uwan Malam Awal Albani ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mu goma mahaifin mu ya haifa. Kuma dalilin wannan magana mutane suna cewa ko malam bai da yan uwa ne ko bai da abin nan ne yan uwa ne, to mu ne yan uwan shi, ni shakikin dan uwan shi ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma mahaifiyar mu Allah ya mata rasuwa tun wajen shekara 25. To mutane suna cewa malam bai da yan uwa ne a cikin wannan lamari, to mu ba dauko mu an samu ba. Yanzu a rayuwar nan take tafiya, saboda in mutum ba kuɗi gare shi ba tunanin shi ake ba yanzu ne ba. Kuma tsakani da Allah, malam Allah ya ji kanshi, lokacin malam yana raye shi yake ɗaukar ɗawainiyar mu daidai gwargwado, shi yake ɗaukar ɗawainiyar mu. Akwai wani lokaci ma ba na taɓa mantawa, malam mai shago shi na san shi da Albani. Akwai wani lokaci da aka yi haihuwa, aka haifa min yarinya ta biyu, suna zaune da malam mai shago. Allah isa na je na faɗa malam, na ce ka je gidan, ice ya je ya ga an samu karuwa. Wanda suna kake so a sa yarinya ka? Na ce ice wanda suna kake so a sa wa yarinya ka? Na ce to malam ai kai zaka sa. Ice a'a sai ka faɗi sunan da kake so, in bai dace ba sai. Na ce to ni ina so a sa yarinya ta wance nake so a sa mata. Malam ya ce to shikenan ka je wajen Alhaji Audu mai dariya ka karbi tinkiya. Malam shi yake ɗaukar ɗawainiyar mu. To amma yanzu abubuwa sun canza, mu ba ta tamu ake ba. Kuma mutane suna cece ku ce, ko jiya da daddare wani bawan Allah ya tare ni yana tambaya ta akan cewa wai wani ne suke gaddama da shi a Kaduna, ya ce wai malam wai shi kadai aka haifa bai da yan uwa. To mu ne yan uwan shi, ni ne shakikin dan uwan shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma ni ba wani abu muke so ba ma tunanin wani abu, saboda ita rayuwa yanda abubuwa suka juya yanzu. Wannan babban dalili, mahaifiyarmu Allah ya mata rasuwa, ba wanda ya san mahaifiyarmu duk cikin wayannan da ake wannan gwagwarmaya, ba wanda ya san mutum ɗaya zuwa biyu sunayen da suka san mahaifiyarmu. Malam Yahaya Alukori ya san mahaifiyarmu, malam mai shago ya san mahaifiyarmu, amma duk daga cikin shaura ba wanda ya san mahaifiyarmu. Malamai ina so dan Allah, malamai su sa hannunsu akan wannan lamura, saboda tsakani da Allah wannan lamura da ita so ya zai a ce mutumin nan ba da ka sama bai faɗo. Mu yan uwan shi ne, kuma muna neman agaji, nan mu ba mu da shi, ƴaƴan ba sa makaranta. Ya zai a ce makarantar malam, tun da dai addini ake koyawa, in dai addini ake koyawa ai za a ɗau ƴaƴanmu. Ko da aka ce malam ya bada sadakar jariya, ai mu ba ja muke ba gaddama muke ba, amma yan uwan shi ne, mu shaƙiƙi duk zariyar malam bai da yan uwa kamar mu. Saboda haka mu abin da muke ba shawara kungiyar Izala da kuma wa'insu malamai manya wanda su suke faɗan dangantakar su, abotarsu da malam, muna so dan Allah su yi adalci akan wannan lamari, su duba wannan lamari. Mu bukata ne, mu ba masu shi bane, kuma ba wanda kuma baya son ihsani. Allah bai hana ayi mutum ihsani ba. Mu muna son a taimake mu, muna neman taimako dukkan mu daga cikin mu, ba wani cikakken mai wani abu. Tsakanin da Allah, ƴaƴanmu ba sa makaranta. Kuma saboda haka mu muna roƙon, tun lokacin da aka yi gwagwarmaya mahaifiyarmu kosai take yi, wani bai sani ba, yanzu an faɗa wani ba zai sani ba, kosai take yi, take taimakawa malam yake yin karatu, ni nake yin ɗawainiya, ni zan je in kai niƙan kosai, bayan na kai niƙan kosai in zo ana ruwa ni zan zauna in ɗauka mata kaya in kai mata gida, in ce ta tafi gida ta biya mu malam makaranta, da shi muke yi. To amma tun da ɗaukaka ta Allah ce, ai ba kowa bane dole ya zama malami, kuma ba kowa bane sai ya yi mai kuɗi. Ɗaukaka ta Allah ce, malam Allah ya ɗaukaci malam, tunda Allah ya ɗaukaci malam, duk wannan gwagwarmaya da aka yi Allah ya sa malam ya kai. To kowane ne yanzu, saboda Allah yanzu dan Allah jama'a ina tambaya ku, yanzu dan Allah a ce a gidanku ne wannan abin ya faru, saboda Allah ba za ka ji zuciyarka tana sosuwa ba? A ce yan uwanka ƴaƴanka ba a kula da su, saboda Allah ba. Ai ko wakafi, ni ina so malamai dan Allah, dan girman Allah ku duba Allah za ku duba, ba mu ba, kuma ba mu da shi. Ku duba Allah, haka ake yin wakafi. In an yi wakafi mu ba za a kula da mu ba za a taimake mu ba, za a sa ƴaƴanmu a makaranta ba. Saboda haka ku duba Allah. Shi kan shi malam wannan abin da ya baya yi dan cewa a zauna wai a rinka rigingimu bane, saboda mu ba ma sa rigingimu. Ni a ciki ma, ni da nake uwan mu ɗaya da shi, ba na son wata rigima, ba na son rigima. Ko an ji za a yi fitina wajen, zan ce a'a a kyale duk abubuwa, a kyale komai da lokacin shi. To saboda haka ina so dan Allah shugabannin Izala da malamai waɗanda suke ikirarin cewa malam albani su aminin su ne, dan Allah ina roƙon su sa ido akan wannan lamari, kuma su duba lamarin mu ba rigima muke so ba, ma sa rigima, ba ma sa rigima. Kuma ni uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, na ƙara faɗi, kowa ya kalle ni ya kalle shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk duniya malam bai da shaƙiƙin da da shi yake taimaka min, shi yake biya mun haya lokacin da na zauna a gidan haya ban da shi.
to saboda Allah yanzu mu yayan malam ba su kuma yayan malam a ce ga wata matsala, saboda Allah wacce rana za mu sa cewa tunda mu yayan ba da yayan mu su karatu ba, wacce rana za a ce mu muna so yayan malam su taimake mu, tunda shi Allah bai kai gacin lokacin da zai taimake mu ba, akwai lokacin da ya taɓa mana alƙawarka. Kai me kake buƙata? Wannan maganganu da na ta yi, shi mutum mai kuskure ne, ban sani ba ta iya yawa ko na yi kuskure akan wata gaba. In na yi kuskure Allah ya yafe mana, mutum mai kuskure ne, ni ba na yi da biyu ba ne don in ci mutuncin wani. Amma akwai yan uwa kaman Malam Isa Fantamu da aka ce sun zo magana sulhu, ina roƙon Allah da kuma waɗanda ban sani ba, waɗanda suke ɓoye, waɗanda suka tsaya akan tsayin daka, dole su ga cewa an tabbatar da gaskiya akan wannan lamarin gidan malam yadda yake, saboda mutum wanda Allah ya bashi ɗaukaka irin wannan a ce ana samun matsala irin wannan, dole abun kunya ne. Wayansu kuma suna nan suna jin daɗi. To amma ni roƙon da nake wa Allah, wayannan da suka zauna dan ai sulhu, su Malam Isa Fantamu da su Sheikh Balalau da aka ce, to su ma Allah ya duba zuri'arsu, Allah ya duba bayan su. Roƙon da nake wa Allah, in dai nayi kuskure a cikin wannan maganganu da ne, ba na yi dan ci zarafin kowa ba, amma magana gaskiya ce, ba na yi dan ci zarafin kowa ba. In nayi kuskure Allah ya yafe mu, kuma wayanda suke ganin nayi kuskure dan Allah, ni mutum ne, kuma ba zan iya cewa ni ba zan yi kuskure ba akan wayansu maganganu, tunda ni ba malami bane, ni almajiri ne. Saboda haka ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum, Allah ya taimake mu gaba daya. Assalamu alaikum ya ƴan uwana musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Abdulkarim Baban Kano, lakani na yake ce min Baban Kano saboda ni dan uwan Malam Awal Albani ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, mu goma mahaifin mu ya haifa. Kuma dalilin wannan magana mutane suna cewa ko malam bai da yan uwa ne, ko bai da abin nan ne yan uwa ne, to mu ne yan uwan shi, ni shakikin dan uwan shi ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.